ina kira Shehu dan Bode ya bada labarin sa shekara 200 suka shude yace za a yi wani mutun Sharafuddin waliyai suna kiran sa Sharafuddin saboda addini zai kaskanta zai dawo da izzar addini sannan mutane sun fi sanin sa da Ibrahim za a haife shi a gari mai yawan rimaye sannan ya fadi sifofin sa da kwa'idin idan sa da haibar sa da ilimin sa yace karatun da kuka iya ya iya yanzu zai zo da ilimin da baku da shi kada ku ya jaye da shi ya koma laman zamanin sa yace kuma zamanin sa za a samu rikicewa al'amura komai zai rikice tashkitul umur wa fasad ash-shu'uni duk wani sha'ani zai gurbace antum ku malamai wa umara'ukum da jagorori a cikin ku la yutaba'u ba wanda zai bi ku duk inda kuka je za a yi muku ihoho yehoho a jefe ku la yutaba'u ba za a bi ku ba wallahi a'u ba za ku bada umarni a yi muku da'a ba wallahi saqimul umura al'amura ba su taba daidaita ba za su ci gaba a yamu sai illa bi yadi al-mujaddid al-maskur sai a hannun wannan mujaddidin da na ambata muku inji shehu dan bodiyo in baka gane ba imamu sadiqu alaihi salam yace kafin mahdi in mahdi ya bayyana akwai mutum 313 mabiyan sa waliyai wanda yana makka zai kira su an sa kira su bayyana a gaban sa a cikin su akwai mata sama da 20 cikin wayannan waliyai din waliyai ne kudubai sun kai kul koli sai aka ce imamu sadiq ya faɗi sunan wadansu a ciki ya faɗi al-yamani ya faɗi al-khurasani ya faɗi al-kandahari ya faɗi kuma ibrahim al-habashi to wai sai wani ya ce ai habashi ake ai habashi etiopia kenan to ya kai kunku a zamanin annabi ba etiopia in an ce habashi ana nufin baki in an ce nubia baki sudan baki saboda haka ana nufin baki ibrahim mai kalan jiki na bakaƙen mutane irin bincike ka ma take je kai shehu ya faɗa a wurare daban-daban da siffofin sa da ƙwayoyin sa har da siffofin ƴaƴan sa da irin rundunar sa yace wa jabhatuhu wasi'a rundunar sa tana da yalwa ƙauye da birni duk inda ka je zaka ga rundunar sa kuma alamin su iri ɗaya ne in ji dan bodiyo shekara 200 ba wai yanzu bane ka duba bushul al-abab wal-hallan musamman kulwa ka duba kanzul aulad wa zurari litafai ne suna nan ana sai da su wasu malamai suna da shi sun sani dan haka ne mamakin waki a Sokoto malamai sun sani amma suka yi fada wani malami yana nan har yanzu nan da ya ga musu yace wallahi Sokoto talauci da tsiya ba zai kau ba sai an roƙi gafarar waɗannan da aka kashe bayan Allah yana nan kuma malamin saboda ya karanta ya gani saboda haka ya ku ɗan uwa mu gode ma Allah mu tsaya kyam in akan annabi za a kashe mutu a kashe mu amma mu sani duk bala'in da ake na kashe-kashe mai ko ana mutuwa yadda ake ruwan sama ana ruwan mutuwa sai bayin Allah sun wanzu addini ya tabbata ban ce maka ni zan wanzu ba ban ce zaki wanzu ban ce zaka wanzu ba cewa ne bayin Allah cikin wasu za su wanzu addini ya tabbata su bauta ma Allah da Allah ke so muna godiya ga Malam Yakubu da duk da shadurs ɗinsa da wahalhalu mun sani da kuma nauyi da jama'a da me amma ya daddaure ya taso ya zo bariki muna godiya da wannan jihadi da yayi kuma alhamdulillah naga ƴan uwa sun dan ji dadi kuma muna fatan insha Allah ta'ala duk wani abu in aka ce annabi to ƴan uwa a bada tallafi na addu'a da komai wanda ya kamata domin mu burge Allah mu burge manzo Allah mu burge a'imma alaihi wassalatu wassalam wannan shine kurakurai kuma Allah ya fi mana daidai Allah ya tabbatar da mana da shi kuma muna fatan ƴan uwa za su ci gaba da ba manzon Allah goyon baya ta yaya ta bin ahlul bait ya zaka gane su akwai masu bayani da yawun su assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu gabatar shine na wanda za a bayarwa tallafi ga wasu ƴan uwan mu musulmi a cikin unguwanni mu misali idan su kamar haka wanda kuma a duk waɗanda aka fito nan da kansu su karɓa ko kuma ya zama wani wakili daga cikin wanda suka wanke tano mai ba fara da harkar rasul akram tanta malamin unguwar ma'aru sannan sai malam muhammad aliyu sabon gari wanda malam aminu zai gaba masa sannan sai malam aminu unguwar ma'aru sai na fi malam muhammad aliyu sabon gari wanda malam aminu zai gaba masa malam aliyu to insha Allah malam
Muhammad Aminu. Sai na uku malama Hafsat Tukun wala wanda malam Sani ne shadda zai karba. To tazo tazo da ta alhamdulillah. Hajiya da ban to gwani ne. Insha Allah to sai a karba mata. Nana malam Wahu Hassan Tukun Nufawa. Malama Wahu Hassan Tukun Nufawa. In fact, sai malama ta karbi juma. Okay, na wanda zai kawo malama ga wasa.